yawa aha mu je zuwa jama'a maza da mata ina ga mai martaba godiya ga mai martaba Allah ya zama da kai gida muna yi ga gaisuwa bazuka ne salamu alaikum alaikum assalam muna lafiya sannan zuwa sannan fa kwanaki ka zo ka ba mu labarin liman ai wallahi yanzu ya ake cikin ya fara samun lafiya ko yanzu wannan cikin wannan yanayi yake yanzu dai yana dan tashi yana tattaka amma sai da sanda Allah ya ƙara markashar da shi amma ni ba ban jira ɗaya tashi Allah ya ƙara markashar da shi ne ban jira ɗin amin ne martaba yawan lokaci shi na kwanci ina irin kajin da zarawa ka cima da jaja da jaja muna cin kajin lokacin da bai da lafiya lokacin bai da lafiya amma yanzu da fara mika ko guda an barka mu dama na ga muku limamin nan munafiki ne kun ga irin ta ko dama na ga muku limamin nan munafiki ne bai da adalci dan banza ne ba ku yadda ba jam to yayi to ni dama ina so ma ni na matsu ma da batun dan dana din nan dan gon mun dazu an ce mana zai zo amma har yanzu ba bai iso ko sai na tura markazu ne ya je ya dauko shi ne wai ko ba sai ya je bane haka take mai martaba haka zai zo mai martaba zai zo yana kan hanya kun tabbatar yana kan hanya kun tabbatar to bai da matsala amma da gaskiya na matsu kai Allah ya kawo abokina lahiya wallahi abokina ɗaya nake gajira yau in Allah ya kawo shi yau akwai haraka na kura wanka kenan ƙashin haraka ta kenan ni ya tuho yau akwai fita cikin gari yana Allah sai mun je fadan mai gari mu tattake ta kawai dai Allah ya kawo shi na ji an ce ya kawo su kayayyakin abun ɗan birnin nan wallahi sun nake tuho da su da kyau ya gani mu kure wanka akwai ma yarinya shi nan Khadija tana jira na yi wacce kuro mun fefesa mata abin da za mu yi yana da Allah babu kai Allah ya kawo dan sarki laya wallahi Allah ya kawo shi laya aka ba sai na sa bazuka ya narke mani shi ma ba wai mai tawa ai ga su bakin tura ta su iso masha Allah kai ka tariya baba na shi wallahi kire baban ka shekaran jiya wani ya to ya baje shi da ice wani ya baje baban ka da ice anan cikin kauyen ga wallahi cikin kauyen ga ku wa bari su ƙara so mu gani ga sunan ma sun ƙara so ai halaka sun taho sai ya yanzu ko ya daura wando baka yi ba ina ko welcome son me gari na ku ne ba ai shi muka yi ba yo ga dana kenan ya girma duka ko suna fasa kai wani ya ba kar da ake nan ko kai da rashin kunya shi ya rukusa mun kai kana nan tsayi ko kai kana da rashin kunya dan wanga ko ba dan tilita badi ne malam tilita badi na ba shine malam tilita badi ba shine mai martaba shine ko kan shine kalus kan ya zarin da yana so ya rina mun da hankali dan ya durkusa mun kai ba ka durkusa mun to idan ka san dan gidan malam tilita badi na gidan ne ce ba za gidan ne ba wai ina markazu ne yake wai markazu a fa ake shi martaba na ake shi ko wai anya shin bazuka baka markaje mani shi wai kai sarki wagga an magana kai ba shugar tun kyama ta ma kashi tun muna yara da gundi ta mai kashi kuma dai haka ne ba haka ne abokina ni sai ka hito a bari mu na ga lamarin ga a bari kanka je mu magatin shiga da su cikin gidan nan cikin dakin nan shiga da su ciki ka ga magatin naji ni dai sai ka hito ni na bi nan ga to yayi dai na gani baban nan naka abun da yake yi yake cewa ne wai ba wuce ba wai ka haramta baka yi karna wando ba ka abokina ya za ni daura wando sai ma akwai kaya da aka